Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma kamar kullum naku ne Shale Lamboci. Na zo ne na yi tsokaci kamar yadda na saba, ko da ce tambishi dangane da siyasar mai zuwa ta shekara ta 2027. Abinda nake so mu ƙara mai da hankali a kai shine yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce zuwa yanzu talakan Najeriya ya san me yake masa ciwo, musamman talakan arewa. Za mu yi magana a kan shugabanni yayin da ƙasa take cikin wani hali na matsi na rugujewa tattalin arzikin ƙasa. Arewacin Najeriya ke fama da matsaltsalu na rashin tsaro da kwanciyar hankali. A arewa abin ya haɗu kusan kashi uku ne: ga rashin tsaro, ga matsi da tsadar rayuwa, ga kuma rashin jagorori na gari. So abin a arewacin Najeriya ya wuce da ake tsammani. So ya kamata iya haka a ce talakan Najeriya musamman na arewa ya yi karatun ta nutsuwa kansa, ya nema ma kansa mafita kafin zaɓe mai zuwa. Ma'ana ya zamana ya shirya wa zaɓe mai zuwa tun kafin zaɓen ya zo. Wasu daga cikin tsofin shugabanninmu, wasu tsofin gwamnoni, wasu tsofin mukamai, sanatoci da sauran manya-manya dai, wanda a halin yanzu abinda duniya take magana akai shine sabuwar jam'iyya da aka kirkira aka yi ta ADC, wanda sabuwar jam'iyyar nan kuma mutane da suke sauran jam'iyyu sanannu su din ne da suka haɗa kai suka koma suka gina wancan jam'iyya din, wanda kuma idan muka duba su din ne dai ba wasu ba, kuma sun kirkiri jam'iyyar nan dai wasunsu ma ba sa shiri da junansu, wasunsu ma faɗa suke da junansu, amma menene da wata manufa ta zo musu, wato in ce personal interest kowa yake protecting, me zan ce da Hausa, kowa wato yana kare muradin kansa ne bisa ga wannan matsaya ko buri na sai na sauke ko sai na canza wanda ke kai. Wannan ce ta haɗa su suka gina sabuwar jam'iyya, wanda kuma ba haka ya kamata a yi ba. Alal hakika magana ta gaskiya, in dai har siyasa ta gaskiya ta ci gaban arewacin Najeriya ko ta ci gaban ƙasa za a yi magana a kai, shine abu na farko me za a duba a gani, shi shugabancin shugaban ƙasa akwai matsala, akwai kurakurai, akwai gyare-gyare. To a matsayinsu na manya-manya wanda sun rike manyan makamai a ƙasar nan, wace hanya za su bi? Matakin farko za su nemi hanyar ganin shi, su ba shi shawara akan hanyar abubuwan da yake wanda bai dace ba. Idan ya ki ɗauka, bayan ya ki ɗauka akwai matakai na biyu a matsayinsu na manya a ƙasar nan za su iya zama da, a mazaɓinsu za su iya zama da sanatocinsu da 'yan majalisun tarayya su koka musu ga abin da ake bukata a ƙasa, kuma ba shi shugaban ƙasa yake yi ba. Idan suka kasa su ma saboda son zuciyarsu ko interest ɗinsu suka ƙi su yi abin da ya kamata, akwai mataki na uku shi ma still. Ai kowane ɗan siyasa yana da gundumarsa, yana da waɗansa. Za su iya zuwa, akwai me muke cewa da Hausa, me za mu ce da Hausa, akwai shugabanni na ward wanda za su iya zama da su, wanda ta nan ne tushen siyasar take, su zauna da su. To ga abin da muke bukata, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata su kansu 'yan majalisu tarayya da sanatocin ana iya tsige su, a kira su dawo gida. So wannan shine muka san cewa an shiryawa a yi gyara. To ba abu wannan matakan ba. Su wanda suka kirkiri jam'iyya ba suna yi ne don ci gaban talakawa ko don so su kawo sauyi ba. Yanzu matsalar tsaro da ya addaba arewacin Najeriya, idan da ana so a canza ko a kawo maslaha ko a magance matsalar ne, yadda suka haɗa kai suka yi gungu suka kirkiri jam'iyya, ya kamata su haɗa kai su yi gungu irin haka, su tunkari shugaban ƙasa akan matsalar tsaro a arewacin Najeriya don a magance. Ina ganin kamar inda suka haɗa kai, a ce an haɗa kai bisa ga da goyon bayan talakawa za a samu mafita. Shugaban ƙasa koya ne dole ya saurare su, kuma dole a samu canji, a samu wani abu. To amma ba hakan suka yi ba, suna busy ne na maganar neman shugabancin su. Ya za a yi su mulke mu, ya za a yi zama su ne shugabannin mu, ba ya za a yi ƙarshen ta'addanci ya zo ƙarshe a arewacin Najeriya ba. Wannan ya nuna a fili cewa suna protecting interest in kansu ne. Mutum ne, kai ne zuciyarka tana da matsala, kana naka raunin, sai ka ce to baka gyara zuciyar ba, ko kuma kawai sai ka ce to bari in je in yi wanka. Sai na yi wanka, sai na ɗauko sabuwar riga na saka a jikina, na canza riga, sai na fito, sai na zo kuma nake ce muku to shikenan yanzu na canza sabuwar riga, ya kamata ku zo a yi tafiya. Wannan kaga an yi ba a yi ba. So sabuwar jam'iyya ba ita ce matsalar kasar ba ita ce matsalar mu da su ne matsalar mu da kasar. Kamata ya a ce su
gina kansu su gane meye matsatsalun talakawa su gyara zuciyarsu ko a jam'iyyar da suke ne idan suka ga dama za su kawo ci gaba a kasar ba sai sun babu bukatar ka canza jam'iyya kamar riga ka canza ai baka canza kanka ba sunan ka nan baka canza ba ɗabi'a ka tana nan baka canza ba halin ka nan baka canza ba manufarka da burinka akan kasar na nan dai bai canza ba to amma kuma ka canza jam'iyya kenan ana waje ɗaya har yanzu kenan akwai bukatar daga jam'iyyar da kake ma in kayan niyyar gyara za ku haɗu ku yi gyara to da haka wani abu ne wanda gaskiyar magana a talakan Najeriya haka musamman na arewa ya kamata ya mai da hankali ba jam'iyya zai yi kamar yadda ake rububi mun yi sabuwar jam'iyya yanzu mu kaza insha Allah sai mun kada APC sai mun yi kaza ni ba dan APC bane ba ina goyin bayan APC bane amma ina faɗan gaskiya ne a matsayin dan jarida mai zaman kansa kuma mai kishin kasar Najeriya a matsayin talakan Najeriya wanda kuma rashin tsaro ya shafe ni so ina magana ne a ƙashin kaina a matsayin talaka so ba magana sabuwar jam'iyya ake magana akai ba matsaltsalin mun shin sabuwar jam'iyyar za ta magance mana ba za ta magance ba so mu ya kamata a ce mu tun da sun yi haka mu kuma sai mu nima kanmu mafita idan suka kawo mana kuɗi mu karɓa amma mu sani ba jam'iyya ce matsalar Najeriya ba shugabannin dai tsofin shugabannin dai da shugabannin kansu su ne matsalar Najeriya so akwai buƙatar mu zauna mu yi nazari mu yi faɗa wa kanmu mu ƙara wa juna sani dangane da siyasa mai zuwa wa ya kamata mu zaɓa ko a wace jam'iyya yake mu ajiye magana jam'iyya a gefe mu duba nagartar mutum mu duba cancantarsa mu duba dacewarsa ko a wace jam'iyya ne mu yi tururuwa mu kawo shi don a samu sauyi amma duk wanda ke da kashi a gindinsa wai ya canza jam'iyya kamar ya canza riga ne bai canza zuciyarsa ba wannan ba shine zamu mai da hankali akai ba yanzu misali a nan jihar Bauchi idan muka ce zamu yi siyasa akan a matsayin dan jihar Bauchi wa ya kamata a ce mun yi me ya kamata a ce ba jam'iyya zamu duba ba wane ne wanda bashi da kashi a gindinsa wane ne wanda ya dace wanda bashi da matsala da kowa wane ne wanda ya mafi kusa da talaka wanda talaka suke da kyawun zato a kansa shi ya kamata mu mai da hankali akai yanzu misali zan bada misali da Balawunti ba dan siyasa bane bai taba siyasa bai taba yin wata jam'iyya ba balantana a ce an hada baki da shi an cuci wani ko an yi wani almunda ko an yi wani abu na zalunci a jiha da shi ko a ƙasa bai ma taba yi ba so ire-iren su ko shi ko wani wanda bai taba ba irin su ya kamata a ba su dama domin a ga kamun ludayen su amma sauran kan yawanci mun san halin su muna da rekod din su mun san me suka yi daidai mun san me suka yi wanda ba daidai ba don haka akwai buƙatar mu ƙara wa kanmu sani dangane da siyasa mai zuwa domin mu samu kanmu mafita su manya suna duba nasu mafitar ne mu kuma ya kamata mu duba namu mafitar akwai lokacin da zai zo insha Allahu malamai su za su shugabanci ƙasar da talakawa idan talaka ya waye ina fata an fahimta nagode